da Bilkisu ta iso sai nuna mata gadanta, a haka za a rushiki, wannan gadanki ne ko haka gadan? Qalat ka annahu, ita dai bata ce shi bane, bata ce ba shi bane, tace kamar shi. In ta ce shi ne ai ta baro nata a gida, in ta ce ba shi bane ko me tace dai an yaƙe ta. In ta ce shi ne, ta ce to ina naki, in ta ce ba shi bane, kin ga ashe ana iya yin irin naki. To sai ya ce mata to ta gabato ta shigo fada, saboda wato yadda aka kaya ta fadar da ta zo wa kashe faɗan sa kaya, saboda gurin da za ta taka gilas ne, amma kuma za ka ga ruwa, ba ka ganin gilas ɗin, ruwa za gani da kifi, ga kuma shi yana zaune akan kujera, ga inda za ta zauna matsayinta na babbar bakuwa, sannan kuma sai ta tako wannan gilas ɗin za ta zo. To sai ta ɗauka ba gilas ba ne, ta cikin ruwa ake bi, sai ta ɗaga ƙafarta, ya an yaƙe ta. Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sarhun gini ne mumarradun wanda aka shafe shi kuma min qawarir. Qawariran min fiddatin qaddaruha taqdira. Allahu akbar. Yace da gilas aka yi shi. Ita da kanta da ta ji haka tace ta musulunta.